Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa a cikin channel ɗin mai suna Arewa Tech. To jama'a in ka kasance kai sabo ne a wannan channel ɗin, kar ka manta da subscribing kuma ka danna na ƙararrawa, sa'annan ka sharing bidiyon domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai. To jama'a kar ku manta ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin yana da matuƙar amfani, kuma za ku samu kuɗi daga dala 100 zuwa dala 5,000. To kamar yadda kuka sani dai bana ɓata lokaci, yau zan yi magana akan wani sabon coin ne, kuma coin ɗin nan da yake Billg ne ya kawo coin ɗin nan, kuma in ka tara shi za ka siyar da coin ɗin da account ɗin. To don haka kar ku manta zan sa muku link ɗin a ƙasan wannan bidiyon domin kuma ku bi ku samu bonus ɗin 25 na coin ɗin da kuma referral code ɗina a ƙasa. To abu na farko, bayan ka bi link ɗin zai kawo ka shafi kamar haka, kaga suka ce hanya mafi sauƙi da za ka samu kuɗi da crypto kenan, kuma suka ce sun taimaki mutane sama da 10,000 da suka fara wannan mining ɗin na crypto nan kenan. To na farko kun gani shi coin ɗin nan, ma'ana Billg ne ya sa project ɗin coin ɗin nan, kuma gashi nan mutane da yawa suna yi. Kaga suka ce suna da matakai guda 4 da za ka bi ka sami waɗannan coin ɗin. Suka ce farko akwai tsaro a kai, kuma coin ɗin nan ya zagaye duka duniya gabaki ɗaya. Sa'annan suna da application da za ka downloading ka riƙa yin coin ɗin, ka riƙa mining na coin ɗin shi ma. Sa'annan kuma suka ce gashi nan download create account sai ka fara tara coin ɗin. To kamar yadda kuke gani dai ga coin ɗin da dai yake ƙasa, kusan coin biliyan nawa ne a ƙasa, ga kuma mutanen da duka suka sai da coin ɗin, ga kuma referrals da suke cikin wato ma'ana wannan coin ɗin. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan dai ina zuwa ƙasa dukkanin bayani ne akan coin ɗin. In ka samu dama za ka iya going through bayanan gabaki ɗaya. Abin da zan nuna muku a nan shine in ka zo za ka zo ka danna, kun ga abubuwan da ke nan da yawa. Suka ce a nan login, kun ga nan sell account, in ka tara zan nuna muku yadda za ka siyar kamar yadda kuke gani. Bari mu danna akan sell account. Kaga muka danna akan sell account, kun gani suka ce in ka tara coin ɗin guda 10,000 za su dala 100 za ka iya siyarwa. In ka tara guda 25,000 dala 500, ka gani har in ka tara guda 200,000 aka sayar da shi dala 25. In ka tara guda miliyan 10 aka sayar da shi dala miliyan 1. Kun gani duka ga abubuwan da duka yake faruwa kenan game da coin ɗin. To in ka zo nan za mu zo mu danna akan create account, kamar yadda kuke gani za mu danna akan sign up. Zai kawo mana inda za mu cika, country za mu zaɓa mu ce Nigeria, wannan bara mu zaɓa mu ce Euro, first name za mu zaɓa mu ce kamar baban. Last name sai mu ce Muhammad. Username gashi nan ya sa email, shi ma sai mu ce ga email ɗin. Sannan password za mu zaɓi password, sai kuma referral code za ku sa referral code ɗin da za ku saka kenan. Sannan in gama sa wannan sai ka zo ka danna a nan, sai ka ce
sai ka ce sign up. A username sai mu zaɓa mu sa wannan, sai mu je ƙasa sai mu ce sign up, sai na ce kun ga suka ce mun buɗe successfully, sai mu dawo login, sai mu je ƙasa mu nemo lambar wayar mu a nan. Kun gani sai mu zaɓa Najeriya, sai a nan sai na ce login. Kun ga dashboard ɗina ya zo, kun ga da na bi ta referral ɗin nan kun ga an ba ni 25 coin a nan, sannan kuma an ban 5 coin, kun ga an ban 20 coin kenan, an ban 5 coin kuma ga shi na an ban. To kun ga yanda ya zo. To in ka zo nan ka ce, in ka zo ka ce profile a nan za ka caccanza bayanan da kake so ka canza su, suna su waye. Nan kuma in ka zo za ka ce logout. To a cikin Android phone bayan ka gama cikawa, ka gama cika wannan abun, link ɗin da zan sa muku shi kuma zai baka dama duk awa ɗaya za ka zo ka ja wani abu. Abin da ya sa a nan bai nuna ba saboda ina kwamfuta ne. Duk bayan awa ɗaya za ka ja wani layi, haka za ku gani duka a wayoyinku. In ka ja layin nan za su baka 0.5, in ka ja duk bayan awa ɗaya za ka riƙa jan layin. To kamar yadda ku sani za ka siyar da account ɗin ka gama tarawa, ga shi nan suka ce za ka karɓi payment ɗinka a cikin daga kwana 7 zuwa kwana 14. Sauransu kuma suka ce bayan ka gama wannan kwana 30, in ya kai kwana 30 za ka iya sake buɗewa da the same email da sauransu. Sai kuma suka ce in za a biya ka za a cire kaso 15 a cikin payment ɗin da za a ma, ma'ana charging fee kenan. To kun ga me suka ce, sun ce I'm not eligible sabida bai kai 10,000 ba na farko, amma in ya kai 10,000 wannan green rubutun za ku ja, wannan jan rubutun za ku koma green. To kamar yadda kuke gani dai wannan shafin gaskiya yana biya, domin wanda ya ban labarin shi ya ce min ya biya, kuma na yi magana da wasu mutane sosai. Ɗayan ma ya ce min ya siyar da shi dala 2,000 ne sai da nashi. Zama kamar yadda kuka sani dai wannan shafin suna Arewa Tech shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau masu amfani kamar haka. Don haka kar ku manta kuna jin daɗin bidiyon ku like ku kuma subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube sun sanar da ku farko. Don haka jama'a a nan zan dakata a wannan bidiyon, don haka na bar ku lafiya.